النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله. wannan mai tambaya kamar mace ce take cewa mijinta ya yi mata saki na uku a lokacin tana cikin al'ada, to shi malam za ta kirga wannan sakin da aka yi mata tana al'ada nan yana cikin idda ko dai a'a al'adan za ta kirga wannan al'adan din a cikin iddanta ko baya ciki? bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man san me yasa ta ce saki na uku ba? Ai ko ya taba? Domin kawai tambayan shine idan aka saki mace tana cikin jinin al'ada za ta lissafa wannan jinin a cikin idda ko ba ta lissafa ba, sawa'un saki na ɗaya ne ko na biyu ko na uku. Amma da ta ce saki na uku kaman wata tambaya ne ni ta faɗo mini cewa idan mutum ya saki matarsa tana al'ada sakin ya yiwu ko bai yiwu ba. Sakin ya yiwu, saboda Abdullahi bin Umar ya yi, kuma da aka tambaye shi a husiba min talaqiha an lissafa wannan daga cikin sakinta, sai ya ce falima, don me yasa bala lissafa ma? A wata riwayan fa husiba min talaqiha, sai aka lissafa daga cikin sakinta. Saboda haka zancen da yafi inganci cewa an saki mace tana al'ada sakin yayi, ce zancen da yafi inganci, ba kamar yadda Shekku Isa mai taimiyya ya tafi cewa sakin bai yi ba. Sannan tambayanta shine wannan jinin za a lissafa shi daga cikin jinin idda, in ta gama shi za a ce ta yi jini ɗaya saura jini biyu, ba za a lissafa shi daga jinin idda ba da ijma'in malamai. Duk malamai sun ittifaki jinin da aka mace don an sake ta tana al'ada ba a lissafa wannan al'adan cikin idda. Da malamai da suka ce abin da ake nufi da ƙur'i jini, da wanda suka ce abin da ake nufi da ƙur'i tsarki, wato tsarki uku za ta yi ko jini uku za ta yi, wannan jinin da baya cikin lissafi, saboda haka sai ta kammala shi ne, in ta yi jini na gaba to shine za ta lissafa da shi. Na'am. Wannan kuma ya ce malam ni ɗalibi ne mai karatun zane, ina kuma son zane, sai dai aka ce da ni malam duk abin da ka zana a ranar tashin alkiyama za a umarce ka da cewa ka sa masa rai. Yanzu malam wannan maganan gaskiya ne? Gaskiya ne, hadisi ne ingantacce, saboda haka azaba ma za a dinga yi wa wannan. Ashaddun nasi azaban alladhina yudahuna bi khalqillah, su suka fi kowa tsananin azaba, don ka kwaikwayo halittan Allah ne, kuma shi na Allah yana da rai, kai kuma naka ba rai, sai a ce to ka busa masa rai, ko ba za ka iya ba. Amma idan ka zana abu mai rai ne, shi yasa wani mai zane da ya zo wajen manzo sai ya ce to ka dinga zana abubuwan da ba rai, irin su bishiyoyi, su duwatsu da gidaje da sauransu, ka bar abu mai rai, wannan na Allah ne, tunda baka yi saka busa masa rai ba, to kada ka yi. In ko har za ka zana abu mai rai kaman a jarrabawa ya zama wajibi, to ka zana shi ba kai kawai. Ko kuma in ya zama na baraka ce ba sai ka yi kan, to da kai ba fiska, ba kunne, ba ido, ba baki, haka kawai sumul. In za a ba da maki 10 za ka ci 7 yayi, ba ka haye ba, ka samu A kenan. So baka da wani hujja zaka ce ka karisa shi gaba daya, don manzo sun ce inna masuratul ras, abinda ake cewa sura shine kai, in ka cire kan shi kenan ya zama ba sura ba. Ba ka taba ganin mutum wanda bai da fiska ba, kuma a ce mutum raye, bai yiwa. In kaga ba fiska to ba mutum kawai, to sai ka yi shi ba fiska ko ba kan gaba daya. In kai haka zaka ce a 30 dai mutum yana da adalci zai baka me abun na 10 zai baka maki 7. Yawa, in kuma iyakan kawai aka ce ka yi to kada ka yi, sai ka yi kokon kan kada ka yi shi ma fiska din ya baka abin da ya baka. In tambayoyin zaɓi ne, an baka ka zaɓa ne, ka tsallake wannan tambayan gaba ɗayanta, ka je ka zaɓi tambayar da ba ta da wannan matsala din. In ma kuma dole ne ai can din in dai ka amsa mai kyau, ba abin da zai hana ka samu darajar da kake so, ko da baka amsa wannan tambayan ba. Na'am. To daga nan dai sai masu roƙo addu'a. Da farko akwai wanda ya yi mana gyara a ƙofar masallacin da ya sa mana interlock, da wanda suka saya mana globe wanda muke haskawa a cikin wannan haraba na masallacin din, da masu saya mana fetur a lokaci zuwa lokaci, da ɗalibai da suka rubuta nekon suna rubuta waye a yanzu haka kuma. Dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi, Allah biya musu bukatun suna alkhairi. Ɗaliban da suke jaraba Allah ya taimake su, Allah biya wani bukatun mu na alkhairi gaba ɗin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
kamar yadda aka sanar mun koma karatunmu kenan yadda aka saba ranar laraba muna yau da ranar alhamis kuma muna wato abin nan dobeli ranar alhamis muna dobeli insha Allah Allah ta'ala ya samu dace akwai wani abu da zai biyo ba za mu faɗa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين